ba a maganan gawawakin matan da suke kwanciya asibiti. Waɗannan mutanen ma ba su tsira ba. Mu ji tsoron Allah, mu san cewa dukkanmu nan za mu mutu, kuma akwai hisabi. Cikin biyu ne, wuta ko aljanna. Kaddara 'yarka aka yi wa, ko mahaifiyarka, ko ɗaya daga cikin ƙannanka ko yayyanka, ka misalta irin baƙin ciki da tashin hankalin da za ka shiga. Wallahi iyayen yaran da ake yi wa fyaɗe sun ji fiye da yadda za mu misalta a zuciyarmu. Mun samu labarin iyayen yaran da suka haɗiye zuciya suka mutu saboda an yi wa 'ya'yansu fyaɗe. Wasu sun zautu, wasu sun samu